Asiri ne na ansar abu a hannun wani in kana so ka anshi wani abu a hannun wani ko a hannun wata. Kana so ka karɓi abu a hannun mutum ko ya ƙi ko ya so shine ɗau'an aukar han ko ya ƙi ko ya so. Da ka tambaye shi wannan abin ya ɗauka ya baka nan take ba tare da ya ce ma je ka dawo ko kuma bari he gobe ko jibi ko ƙarshen wata ba. Da ka tambayi mutum wannan abun nan take ya ɗauka ya baka. Ko a hannun wata mace kake so ka anshi wani abu ko a hannun wani namiji kike so ki anshi wani abu ko kuma wata takarda kike so wani ya sa maki hannu ko kake so wani ya sa ma hannu jikin wata takarda. Wannan asiri ne wanda in dai ansar abu ne a hannun wani ɗan adam. Ban ce a hannun aljani ko a hannun wani wannan ba. In dai a hannun ɗan adam ne kake so da ka tambaye shi abu wane ba ni kaza ya ce gashi nan take ko kuma wane samun hannu akan abu kaza nan take ya sa ma hannun ba tare da ya ɓata ma lokaci ba. To ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani gingime mai babba ƙasurgumi kuma shahararren asiri na ansar abu. Asiri ne na amsar abu a hannun wani ɗan adam ko mutum ko mace ko namiji ko wane ne. In dai ɗan adam ne kana so ka anshi abu a hannun shi nan take. Ko mijinki ne yake so ki karɓi kuɗi ko saurayinki ko bazawarinki ko kana so ka anshi kuɗi a hannun wata mace ko wani abu a hannunta ko wani sa hannu ko wani abu. To a daure a aikata wannan asirin mai albarka. Za a sami biyan buƙata cikin gaugawa. Kuma asiri ne wanda in dai ka yi shi a lokacin da ka yi shi a lokacin ya fara aiki kenan. Za a samu fararen kaji guda 7. Yauwa fararen kaji guda 7. Ko maza ko mata duk za su yi. Yauwa to duk kaza guda ɗaya. Duk kaza guda ɗaya za a karanta Tauba ƙafa 3. Bara'atun kenan suratul Tauba za a karanta ƙafa 3 sai a yanka kazar. Sai a ƙara karanta 3 sai a ƙara yankawa. A ƙara karanta 3 a yanka. Kaga kaji guda 7 zai zama Tauba ƙafa 14 kenan haka ta kama. To da an kammala wannan aikin waɗannan kajin a hakansu ba sai an fige su ba sai a sadaukar da su ga mutum 7. To sai a kira sunan wanda ake so a anshi wannan abun a hannun shi ko mace ko namiji ko sa hannu ko menene. Sai a kira sunan shi sau 14. Yauwa sai a bubbuga hannu ƙasa. Nan take ma a kira shi a waya zai bada ko kuma nan take a je gurin shi zai bada. Ko menene in dai an yi wannan asirin la shakka ne, ƙaɗa'an ne, sadidan ne. Muna godiya sosai sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.